Wannan baiwa Allah tana cewa dan Allah ya zan rika ajiye photos ko videos ko wasu abubuwa a Gmail ɗina. Ok, to ga hanyar da zaki bi wajen ajiye dukkanin bayanan da kike son ajiyewa a Gmail cikin sauki, ta yanda koda kin rasa wayar ki ba fata muke yi ba ko wayar ta samu matsala ko kuma idan kin canza waya to kina ɗora Gmail ɗinki bayanan ki za su dawo. Da farko ki duba ko akwai wannan application ɗin na Google Drive a wayanki, idan akwai za shiga cikin app ɗin kamar haka. Sai ku taɓa nan gurin domin zaɓen email ɗin da kuke so ku ajiye bayanan naku. Sannan sai ku zo ku taɓa alamar nan ta plus. Bayan kun taɓa sa ga option nan har guda 6 ga folder ga upload ga scan. Yanzu anan idan kuna son ajiye hotunan ku ne saboda tsaro to za ku taɓa wajen folder ɗin nan. Sai ku sanya wa folder sunan da kuke so, kamar yanzu ku ce my photos. Sai ku danna create ɗin nan. To gashi nan ya create mana my photos folder, sai ku shiga cikin sa kamar haka. Bayan ya bude muku sai ku danna alaman plus ɗin nan sai ku taɓa upload. Anan sai ku nemo hotunan da kuke son adana su a Gmail. Sai ku zaɓi hotunan kamar haka. Sannan sai ku danna wajen select ɗin nan, gashi nan mun zaɓi hotuna guda 4, kun ga gashi nan yana ajiye mana hotunan, amma ku tabbatar da kun kunna data kafin ku yi wannan aikin. Idan kun ji daɗin wannan sabon bidiyon ku yi sharing wa sauran al'umma domin su ma su amfana, sai mun haɗu da ku a next video.